Malam Nadi. Kado. Malam Nadi. Allah Ubangiji ya kai mu Disamba. Amin Nadi. Ka baka alƙawarin mota Nadi. Kaga kana son jiwa ba? Gudu ma za a baka jiwa ba. Allah kai mu Disamba nan. Jiwa wannan ka a hannu. Allah kai mu Disamba. Kai dai ka bari. Zan hada muku fim billet naku. Ku je ku rada shi ku ci gaba da daukar fina-finan ku na soyayya. No. Aure zan maka tun da kace Allah ya kai mu Disamba he na ba aure wallahi. Nagode malam. Nagode. Lallai in Disamba dai in wancan mutumin bai kudi ba to wallahi sai ya haukace. Haka tsarin yake. Fine minus.